Ok, to ga wani hanya zan da wancan bai ba. Na farko shiga Chrome kamar haka. Nan sama sai ka rubuta Ajustare da Ekran sai ka ƙara APK a ƙarshe ga yanan kamar yadda kake gani sai ka taɓa. Ana gare sharshe yanayin connection ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka sha. To ni nawa ga yanan kaga ya kawo shi da sama. Kai zai yiwuwa sai ka ja ka zo ƙasa sannan ka ga wannan wurin. Ana wanda ga yanan sama kamar yadda kake gani sai ka taɓa kai. Na yana gare sharshe. In ya gama ga yanan sai ka taɓa tele sharshe. Yanayin connection ne fa sai ƙara taɓa haka. Yawwa. Yanzu dai kamar yadda kuke gani ga yana ya gudu kai tele sharshe sai ka taɓa. Yana ga download sai ka taɓa bisa data ɗin nan zai kaka nan ga yanan kaga yana ga ƙirga. To dai yake yanayin connection ɗin ya ɗan ba mu wahala sai da na yanke wurin na bar shi ƙara sagawa. Sabida yanayin connection ɗin sai a hankali. Ɗaya yake lissafi. To nan ga yana ya kusa ƙarewa ma zacha. Yawwa. Yanzu shine haka kamar haka ya gama sai ka taɓa a kan shi. In ka taɓa kamar haka zai gudu ma install nan ƙasa ga yanan sai ka taɓa install. To yawwa nan kun ga gudu kuma ma ba zai install ba yana nuna mata na tsohon waya ne waye waye sai ka taɓa nan. Yawwa sai ka taɓa install kan mem ga yanan. Yawwa ga yayi install sai ka taɓa ouvrir. Yawwa sai ka yi authorize. Nan ga wani alamar camera nan sai ka taɓa shi. Ga yanan cikin bulan nan sai ka taɓa shi kamar haka. Nan wannan sai ka kunna shi. Yanzu sai ka dawo baya. Yanzu bari in hotta. Sai bari mu taɓa wanga. Yanzu sai ka shayo sama. Ka shayo shi kama ɗan biro nan. Ga wani biro nan sai ka taɓa shi kuma. Nan ga wani wuri nan mu gefe ka taɓa kai. Yawwa in ka lura nan ƙasa za ka ga akwai alama Ajustare da Ekran ɗin. Ga yanan ya bayyana sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kamar haka ga can ka ga ya bayyana sama. To nan ƙasa sai ka taɓa termine. Yawwa yanzu ina zan hita duka in shayo sama. Kamar haka za ka ga yanan ya bayyana. To yanzu da ka taɓa kai nan sai ka danna na bisan nan shi za ka zaɓa sai ka taɓa kuma sai haka yana ga lissafi ko.